Wannan malami yana cikin wanda suke gaba har wayannan barayi suka harbe shi, gashi nan ya ji ciwo jikinsa da jini. Yanzu ana neman dai akalla ko wani mai mashin ne wanda zai ɗauke shi a samu a kai shi asibiti. Allah. To Allah ya kiyaye na gaba. Wannan ita ce mota da wannan al'amari ya shafa. In za a duba ga jini na cikin wannan mota ta yadda wannan barayi suka harbi wannan bawan Allah. To Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya tsare. To wannan haka yanayin wannan hanyar ta zama kenan, inda shi wannan malami da aka harba yake fatan za a zo ga ma dai takalmansa ga rigarsa nan yadda za a samu a ba da dama a tafi da shi asibiti. Wato hanyar ta kulle ne ma, ko da wani abu ake fatan zai iya faruwa sai mutane sun buɗe hanya domin a samu a tafi da shi wannan bawan Allah. To ga mu dai mutane da dama waɗanda akalla ana neman a samu ita wannan hanyar ta warware. Idan ta samu ta warware sai a ɗau wannan bawan Allah wanda aka harba domin a samu a kai shi asibiti. Ga dai ana ta samu ana warware hanyar yadda za a samu a tafi da wannan bawan Allah zuwa asibiti. Ga dai shi wannan bawan Allah wanda wannan abu ya shafa.